Kashi da biyu na shirin bayar da tallafin karatu wanda kamfanin haƙar ma'adanai na Three Crowns ta yi ya taimaka wa ɗalibai da kuma iyayen yara a yankunan Lebata, Kabirba da Konga a ƙaramar hukumar mulki ta Ingaski. Da suke jawabi a madadin waɗanda suka ci gajiyar tallafin, wakilan ɗalibai da iyayen yara sun bayyana karramawar a matsayin taimakawa ci gaban ilimi a tsakanin al'umma kan lokaci, tare da godewa kamfanin bisa ga ci gaban da ya bayar na goyon bayan ɗalibai da su yi karatu da kuma jajircewar kamfanin wajen ɗaukar nauyin taimakawa jama'a. Mun yi tunani gaba ɗaya hankalin mata shi ke da mu da iyayenmu a kan cewa kamfanin nan ba za ta samu nasarar biya mana wannan kuɗin ba. To gaskiya alhamdulillah ga duk da ba ta aiki ta sake release in wannan kuɗin. Mun yadda yanzu mun ga alama saboda wanda abin da ta bari yanzu ga mun tabbatar da ilkaram tana tare da mutane ba ta ɗan bisa dare. Mataimakin manajan ayyuka na kamfanin Abdulhafiz Mohammed tare da sauran wasu masu ruwa da tsaki sun buƙaci waɗanda suka amfana da shirin da su ci gaba da mai da hankali kan karatunsu. Da yanzu sun kammala shekaran farko kenan wanda idan aka janye wannan taimako zai kawo naƙasu ma iliminsu. Kuma yarjejeniya ne wanda aka shiga tsakanin kamfani da kuma waɗannan communities ɗin. Shugabannin al'umma sun yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da su warware matsalolin da ke faruwa tare da barin kamfanin haƙar ma'adanai na Three Crowns su koma bakin aiki bisa la'akari da alfanun zamantakewa da tattalin arziki da kamfanin ke kawowa a yankin. Ana gaya musu wannan korafi ba su gwarganta ba suka biya kuɗi naira miliyan 12,500 na 'yan makaranta jami'a mutum 50. Domin mu a sama cigaba domin a halin yanzu ga gaskiya sha'anin kuɗin shiga da kuma sha'ani na aikin yi da abin yi gaskiya rabota. Mazauna yankin sun bayyana fatan cewa komawar kamfanin zai haifar da ƙarin ayyukan raya ƙasa da samar da ayyukan yi. Daga garin Libata, ƙaramar hukumar mulki ta Ingaski, Jafar Yusuf Bello, labarai NTA.